Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban ƙayataccen labarinmu mai suna a daren farko, wanda yake zuwa muku a tashar Farfajiya Hausa TV, tare da ni mai gabatar muku Momin Dija. A baya mun tsaya inda mama ta fito wurin ƙarfe 7:30 tana shirin haɗawa Abba kayan ti saboda fitar da zai yi da wuri. Sai ta ji ƙamshin girki ya gama ɗakin. Ta shiga kicin suka haɗa ido da Ummi ta riƙe baki tana murmushi ta ce, "Oh, sannu da himma, Ummi irin wannan ƙamshi haka?" Ummi ta tsuguna tana murmushi. Ta gaida ta ce, "Ummi ke za ki dinga girki a gidan nan. Girki ba zai hana ki bacci ba a lokacin da kowa ke hutawa. Ko 'yan aikin nan a yanzu haka suna can suna bacci. Idan ba Abban ne zai fita da wuri ba, sai ƙarfe 10 ake gama abinci sannan a ci." Ummi ta ce, "Mama ai daga wannan rana da na dawo gidan nan da zama, insha Allahu ruwan shayi ba za ki sake dafawa da kanki ba, sai fa in bana nan. Kuma yau ma na tashi da wuri ne, jin Abban ya ce zai fita da wuri." Mama ta gyaɗa kai ta ce, "Ya yi kyau, lallai na san za ku shirya da yayanki Khalifa, dan yana son abinci mai daɗi." Gabanta ya ɗan faɗi ta yi murmushi kawai. A kwanaki 6 da Ummi ta yi a gidan, kafin tafiyarsu Germany sai da ta yi ƙoƙarin da Khalifa yake kula ta, aƙalla yana amsa mata gaisuwa cikin fara'a. Har yakan ja ta da magana a wasu lokutan. Ranar Laraba da asuba ta kama tafiyar Khalifa Germany. A daren Talata bai shigo ba sai 12 dare. Yana can wurin abokansa da 'yan matansa suna sallama. Mama tana zaune a ɗakinta ita kaɗai bayan ta idar da sallar shafa'i da wutri da carbi a hannunta. Ummi ta shigo da food flags a hannunta. Ta tsuguna gaban mama ta ce, "Mama yaya Khalifa ya ce amala yau yake so da miyar kuɓewa. Ya ce a gama da wuri. Na yi masa tun magariba ga shayi yanzu bai dawo ba." Mama ta ce, "Na yi zaton ma kin yi bacci dama. Tun ɗazu kina falo jiran Khalifa. Lallai baki san gararin Khalifa ba. Idan ya ga dama in ya zo ya ci, idan bai ga dama ba cikinsa." Ta ce, "Mama ko dai in jira in ya ce ba zai ci ba ya yi sanyi in dafa mai wani abin." Mama ta ce, "Ya ba dai, sai ka ce kin zamo baiwarsa, tashi ki mayar da abincin falo ki tafi ki kwanta." Ummi ta dawo da flax falo maimakon ta je ta kwanta, sai ta zauna ta yi tagumi. A wannan lokacin shi Khalifa na ɗaki tare da Ramsi. A yau ta ƙare mai gida ta biyo shi har gidan ubansa. Kamar yadda ta shiga gaya masa ta ce duk abin da zai faru in dai a kaina ne ta ɗauka ba gudu ba ja da baya. Khalifa ya rasa yadda zai yi da Ramsi. Yau ta rikice masa yini guda ya yi a gidanta. Tun safe har dare bata bar shi ya motsa ba. Amma da dare ya yi bai san yaya aka yi ba ta biyo shi a motarta. Saboda shi kansa yau cikin natsuwa yake saboda alhinin rabuwa da gida ba wasa ba ne, tun safe jikinsa yake a sanyaye. Da haka yinin da ya yi a gidanta ma ba abin da ya iya aikatawa sai kwanciya, tana kallonsa kawai. Sa'ad da ya yi shi ne lokacin da za ta biyo shi ta yi shigan mutunci, ta sa dogon hijab mai hannu a ƙasa. Yana shiga da motarsa ita ma ta sa tata motar. Mai gadi zai mata hayaniya kasancewar dare ya yi, kuma bai taɓa ganin mota a gidan ba. Khalifa ya ce ya kyale ta baƙuwarsa ce. Suna shiga ɗaki ya rufe ta da bala'i ya ce, "Ni za ki walaƙanta haka? Baki san uwata da ubana suna gidan nan ba? Me kike son a ɗauke ni da kika biyo ni? To abin da zan gaya miki shine na bar ki kin shigo ɗakin nan ne don kar in yi hayaniya da ke a waje, wanda bai san abin da ake ciki ma bai sani. Ki tashi koma inda kika fito." Sai ta yi wuf ta kamo shi ta rungume shi ƙanƙam. Wannan ne dalilin da ya sa Khalifa baya haɗa Ramsi da wata. Don wata hanya ta kan shawo kan namiji ta sani. Komai fushin da ya yi kuwa, ta ce, "Khalifa me na rasa ne? Meye mahaifina ba zai iya mallaka min ba a rayuwa? Sai kai ne kaɗai mahaifina bai da ikon ya mallaka min. Saboda kuɗi ba zai siye ka ba. To yaya zan yi da raina Khalifa?" Jikin Khalifa ya yi sanyi ƙwarai da gaske, bai taɓa tausayin wata ɗiya mace irin yau ba, musamman yadda take mai kuka da hawaye. Daidai wannan lokacin Ummi ta
ta gaji da zama a falo tana takaicin a ce Khalifa bai ci wannan abincin ba. Yana ta zauna ta tsara shi, hakan ya sa ta kasa juriyar tafiya ta kwanta, ta zuba abinci ta jere a filet, ta nufi ɗakinsa tunaninta shine ta bar masa a ɗakin nasu tunda tana da makullin ɗakin. Shi da kansa ya bata saboda yana jin daɗin yadda take gyara masa komai a ɗakin a tsaftace. Tana isa ƙofar ɗakin ta sa makulli ta buɗe, abin da ta gani ya sa gabanta mugun faɗi. Yaya Khalifa rungume da mace tana sanye da hijabinta, bayan runguma ba wani mummunan abu da Ummi ta gani, amma duk da haka sai da abincin hannunta ya suɓuce ya tarwatse a gun. Ta koma cikin gida da gudu tana haki. Wani abin takaicin ta haɗu da mama a falo za ta sashen Abba. Gaban mama ya faɗi ta tsare Ummi da tambaya. Hankalin Ummi ya tashi ta rasa abin da za ta ci. Wani ƙarya za ta wa mama. Mama ta wuce ta bar ta jiki na tsuma. Khalifa tura Ramsiya ya ce shikenan hankalinki ya kwanta. Kin tona min asiri a gidanmu ko? Za ta yi magana ya daka mata tsawa ya ce kawai ki fita. Idan kika ci gaba da tsayuwa a nan komai zai iya faruwa da ke. Tunda asirina ya toni bana fargabar komai don haka kama gabanki. Har ƙarfe 1 dare ta yi Khalifa ya kasa rintsawa. Ganin da Ummi ta yi masa rungume da mace ya tayar mai da hankali matuƙa. Bai san wani irin kallo yarinyar za ta ci gaba da yi masa ba a yanda take ba shi girma. Shikenan ta daina ganin su da kima. Bayan wannan za ta iya gaya wa mama. Daga nan mama za ta iya sawa a yi masa aure da yadda maman ke so ya aura. Ita ce 'yar aminiyarta mai suna Ummi. Ya miƙe cikin tsananin mutuwar jiki, cikin sanda ya ƙwanƙwasa ɗakin Ummi. A hankali ya san da yadda wahala su Abba su je. Ummi ta miƙe cikin tsoro ta ce waye? A hankali ya ce ni ne Khalifa. Da sauri ta miƙe ko kayan bacci yau bata sa ba. Kayan jikinta ne hijabin da ta yi sallah ta tsaya jikin bango tana kallonsa. Cikin kakkausar murya ta jaruman maza ya tsare ta da idanunsa. A wannan lokaci hankalin Ummi ya yi matuƙar tashi. Ya ce Ummi, murya na rawa ta amsa ya ce me ya kai ki ɗaki na ɗazu? Ta ce abinci kawai na je kai maka, na ga ka jima baka dawo ba. Ni kuma bana so ya kasance baka ci abinci ba, saboda tun azahar na shiga kicin na dafa maka shi. Ya danna mata harara kamar zai shaƙe ta ce, dama a ɗakina na saba cin abinci, sai dai na zo ne don in gargaɗe ki, don ki sani kada wani ya ji kin ga wata mace a ɗakina. Idan kuma na ji ko da wasa wani ya furta, to ko shakka babu na san ke kika faɗa. Sai ki saurari matakin da zan ɗauka, wanda ba zai taɓa yi miki daɗi ba. Sannan maganar soyayya tsakanina da ke babu, ni ba sa'an ki bane. Idan na ji kin ce da mama ko Abba ko wani cewa kina so na, za ki sha mamakin matakin da zan ɗauka a kanki. Idan wannan ce gulmar da kika ɗauko kika zo gidan nan da ita saboda ni, to ki koma don ba za ki nasara ba. Ya ja tsaki cikin haushi ya fice daga ɗakin. Tabɗijan, su duka biyun babu wanda ya yi bacci a wannan daren. Abin da ya ɗaga hankalin kowa daban, kowa tunaninsa daban. Bayan fitar Khalifa Ummi ta tashi cikin tashin hankali ta yi kuka kamar ranta zai fita. Ta duba agogo ƙarfe 2:20. Bata ga nisan dare ba ta kira mahaifiyarta. A wannan dare tana kuka waya a kashe. Hajiya Sauda ita ma a kashe. Ta kira babbar aminiyarta Jidda. Bata kashe waya ba. Jiya ta ɗauka a firgice tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ɗaga waya abin da ta ce shine Ummi waye ya mutu. Musamman kukan da ta ji Ummi na rusawa kamar ranta zai fita. Ta ce ni ce na mutu Jidda. Me yasa kuka ban ƙwarin gwiwar so wanda ba zai so ni ba? Jiya ta yi ajiyar zuciya ta ce, Ummi yau kwananki nawa a gidan su Khalifa? Ta ce 6. Ta ja tsaki ta ce gaya min abin da yasa kika kira kanki matacciya, gashi kina raye. Cikin sanyin murya Ummi ta bayyana wa Jidda abubuwan da suka faru a wannan daren. Jiya ta ce kin ban kunya da haushi Ummi, kuma kin kashe kanki a wurin Khalifa. Jiya ta ce Ummi ita nasara tare suke tafiya da hakuri. Tunda Khalifa tafiya zai yi, abu ɗaya ya rage miki, shine ki yi ƙoƙarin yin abin da zai matuƙar bashi tausayi, ta yanda idan ya je Jamus
abin zai tsaya masa a rai. Khalifa na sanye da baƙar coat ya tsuke sosai fuskar nan ba fara'a, ya sha kunu. Mama tana ɗakinta ko fita bata yi ba. Ummi ta bi shi da sauri ta tsaya daga baya. Ta langwabar da kanta a jikin bango tana kallon Khalifa yana taku ɗaiɗai. Lokacin da zai shiga mota ne yoyo sai karab kuwa suka haɗa ido da Ummi. Sai ya yi cak yana kallonta. Bai shiga motar ba zuciyarsa ta shiga harbawa. Ganin haka sai Ummi ta ɗaga hannu sama da nufin tana masa addu'a kuma ta shiga yi masa bai da hannu ta shiga cikin gida da gudu. Khalifa ya faɗa motar abbansa na kusa da shi, direban su Yahaya ya ja motar. Zuciyar Khalifa ba daɗi. Abubuwa da dama suka cunkushe masa a zuciya. Tausayin Ummi suka kama shi har suka isa filin jirgin saman Malam Aminu Kano. Hannunsa biyu tallafa a kumatunsa. Abubuwa da dama suka tsaya mai a rai. Abokansa da 'yan matansa ba wanda bai nuna wa tsananin damuwa ba. Amma ba wanda ya tsaya mai a rai irin Ummi. Ya kwana yana jin zafin ta a ransa, a tunaninsa ma yarinya ƙarama da ko secondary bata gama ba ta tsaya gaban namiji ta ce tana son sa. Lokacin da zai shiga jirgi ya riƙe hannun mahaifinsa ya ce, Abba ka yi min addu'a zan bar ƙasar nan cike da kewarku. Zuciyata ba daɗi. Abba ya rufe mai baki ya ce, a duk lokacin da mutum zai yi tafiya abin da yake tsirga mishi shine abin da ya faru lokacin rabuwarku. Kamar yau da na zo maka rakiya insha Allah, kamar yau zan zo taryarka in dai muna raye. Ka zauna da kowa lafiya, ka ji tsoron Allah gun mu'amalarka da mutane, sannan ka riƙi gaskiya da amana. Ba za ka taɓe ba, kuma ba za ka yi asara ba insha Allah. Duk dauriyar zuciya irin na namiji, Khalifa sai da ya shiga jirgi yana goge hawaye. Abbansa ya bi shi da kallo yana murmushi. Ummi ta gyara zama tare da jan dogon numfashi ta ce, shi da Khalifa ya tafi ba tare da na amfana da zaman da na yi a cikin gidansu ba, face ɓacin rai da mugun gani da idanuwa na suka gani. Jiya ta ɓata rai tana yi mata wani irin kallo ta ce, wai me yasa kika fiye gaggawa ne Ummi? Anya za ki rinƙa cimma nasara akan abubuwa? Idan kika dubi tsarin Khalifa gaba ɗaya da yadda kike ba abu ne mai sauƙi ba. Ba abu ne mai sauƙi ba mallakar zuciyarsa, sai an yi da gasken gaske. Ummi ta ce to in ban da abin ki Jidda, ta wace hanya zan samu nasara idan na yi haƙuri? Kada ki manta fa shekaru 4 Khalifa zai yi a Germany kafin ya dawo ƙasar nan. Yana can ina nan, zan iya jan hankalinsa Jidda. Dole zuciyata ta karya. Ke bari in gaya miki wani abu ɗaya da ban yi zaton zan gaya wa wani ba. Ina cikin gidan nan fa ina ƙoƙarin jan hankalinsa. Na gan shi da mace rungume a jikinsa a ɗakinsa. Idan zan iya jan ra'ayinsa zai kawo mace gidan nan ina cikinsa? Jida ta ja dogon tsaki ta ce, daman kina tsammanin ko Khalifa a karan kansa yake son ki? Za ki raba shi da 'yan mata ne? Namiji irin Khalifa ko bai ce yana son 'yan mata ba, ko bai ce yana son 'yan mata ba za su yi ta bin shi tun bai kula ba. A wata rana sai ya kula. Na haka ma shawarar da zan baki ita ce, idan kin yi nasarar mallakar Khalifa, to ki sanya haƙuri mai yawa a zuciyarki akan 'yan matan da za su yi ta bibiyar Khalifa, don ba namijin mace ɗaya ba ne. Ummi ta jinjina kai ta ce tabɗi can, haƙiƙa zan girgiza kowa akan Khalifa, ba zan haɗa miji da wata ba, ba zan yi tarayya da wata macen a ɗakin Khalifa ba. Sai ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, Ummi manya, har Khalifan ya zo hannu da zaki wannan cika bakin? Ta limshe ido ta ce kuma fa haka ne. Magana da kika faɗa ne na ji kamar har na mallake shi. Na ji tsananin takaicin haɗa shi da wata da zan yi a sunan kishiya. Malam Musbahu yana ci gaba da ƙarfafa zuciyarsa ga ƙaunar Fatima tare da tattalin farin cikinta, sai dai baya samun haɗin kanta, saboda tsananin kunyarta. Ba ta iya sakewa da shi, hakan yasa ta daina sakewa a gidan. Duk abin da take idan ya shigo sai ta ji kamar za ta nutse a ƙasa don kunya.
Hakan na takura shi ma don ya fi son da saki ranta su yi soyayyar da za su fahimci juna kafin lokacin aurensu. Ranar Laraba da safe Inna ta tursasa wa Fatima kai wa Musbahu abincinsa a ƙoƙarin Inna na ganin sun shaku ta fuskar soyayya kamar yadda ta fahimci ba su sakewa da junansu ba. Fatima ba ta son shiga ɗakin Musbahu saboda maganar soyayya da yake mata na ɗaga mata hankali a halin bata saba ba. Lafiya ƙalau Khalifa ya sauka a ƙasar Germany inda zai zaman karatun likita. Har yanzu damuwar da ya taho da ita daga Najeriya yana maƙale a ransa. Kakewar iyayensa tamkar bai taɓa tafiya ba sai a wannan lokacin. Yana shirin shiga motar da za ta kai shi masaukinsa kamar daga sama ya ji an riƙe mai hannu. Ya juyo da sauri ya zuba wa yarinyar ido. Anisa ya faɗa cikin shakku don ba shi da tabbacin ko daidai ya faɗa sunan. Ta yi murmushi ta ce, amma na ji daɗi da ka iya kiyaye sunana. Ya ce, ni kan mamaki na yi da na ganki a ƙasar nan. Yaushe kika zo? Ya ce, sai mun zauna zan baka labari, yanzu mu je na ga masaukinka. Ko za ka fara zuwa ganin nawa masaukin? Ta ce, ba komi. Ba ga waya ba sai mu tafi ba. Ta langwaba kai ta ce, kada ka sanyaya min jiki. Bayan na yi farin cikin ganin ka kayi murna murnar ganina. Ya ce, hakika na yi farin cikin ganin ki domin ina buƙatar abokin ɗeba kewa a wannan ƙasa da na zo. Ya ce, to ka yi haƙuri mu tafi mana. Ya ce, to mu je. Sashensa daban a gidan da zai zauna. Falo guda ɗaya da bedroom ba dai wani girma ba ne amma akwai ƙayatarwa. Kicin kamar na mace saboda tsaruwar da ya yi. Shi kansa sai da ya yi sha'awar a ce yana da matar aure wadda za ta rinƙa dafa masa abinci irin na mamansa, wadda ya yi mugun sabo da shi. A zaman da ya yi da mamansa bai da matsalar komai ta fuskar abinci. Don abin da yake so shi ake masa. Duk yawonsa da gararinsa bai iya cin kowane abinci sai a gidansu. Saboda shi mutum ne mai kyama da kuma son cin abinci mai daɗi. Duk daɗin abinci bai iya ci sai a gidansu. Ko a halin yanzu yunwa sosai a cikinsa. Bai san yadda zai yi ba tunda bai iya girki ba. Ko ruwan ti bai iya dafawa ba. Hakan ya sa tunda ya zube a kan gado bai ƙara motsawa ba. Don ko takalmansa Anisa ce ta zare masa. Tana zaune dab da shi ta ce, Khalifa bayan gajiya kana tare da damuwa. Ka taimaka ka gaya min. Ya lumshe ido ya ce, Anisa ba za ki iya magance min matsalata ba. Shi yasa na ce kai ki biyo ni. Ba za ki ga walwalata ba a wannan lokacin. Ta maraice kamar za ta yi kuka ta ce, na Allah ka faɗa min Abubakar. Ya ce, Anisa yunwa nake ji, kuma ba za ki iya dafa min irin abincin da zai gamsar da ni ba. Ta bushe da dariya ta ce, Abubakar idan yau ban dafa maka abincin da ya gamsar da kai ba, to mata na rako duniya, kuma har yanzu baka san wace ce ni Anisa ba. Ko ka san cewa saboda na ji labarin kana matuƙar son abinci mai daɗi, na shiga fafutukar koyon girki ko ta ina. Ya fido ido yana kallonta ta miƙe ta ce, ban ga ta zama ba. Kafin ka gama nazarin magana ta bara in dafa ma abinci. Ido ya fida da shi ya tafi sai ya maida idonsa kan rufin ɗakin. A wani fati suka fara haɗuwa wanda wasu ɗalibai suka shiga saboda nishaɗi. A lokacin bata daɗe da fara zuwa makarantar ba. Tana zaune tare da ƙawarta Nafisa. Suna hira wasu samari suka tsokane su. Har Nafisa za ta yi magana Anisa ta hana su ta ce kyale su. Don mu kula su ne zo mu bar ku. Za su ci gaba da bin su shi kuma Khalifa yana kallon su. Ya aika a gaya wa waɗannan samarin su shiga hankalinsu su kyale su Anisa ko ya sa a musu tsirara a gun. Samarin wanda saƙon ya fito daga gare shi yasa suka yi nasu gurin. Ya aika a kira mai Anisa. Mamaki ya kama ta jin an ce wai wani ne yake kiransu kamar wasu 'ya'yansa. Ta dubi ɗan aiken ta ce, ka je ka ce ba za mu zo ba. Nafisa ta yi saurin rufe mata baki ta ce, kin san waye Abubakar Muhammad? Zo mu je kawai. Anisa ce, to me zai mana da har zai ce mu zo? Idan wani abu yake so gare mu me zai hana shi ya zo da kansa? Kai je ka ce ba za mu zo ba.
Ɗan aiken Khalifa ya ce idan kika ƙara furta kalma mara daɗi akan mai gidana zan je in gaya mai. Idan kuwa na gaya mai daga wannan rana kin daina farin ciki a wannan makarantar. To masu sauraron mu a nan za mu dakata sai mun haɗu a labarin mu na gaba.